Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Allah idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makoma. Haƙiƙa mun yi rashi babba, rashin da ba za mu iya maye gurbinsa ba a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka ji kansa, ka gafarta masa. Mutum da dai kuka gamu da doki ai kun san ina aka nufa. Wallahi kyale ku akai. Wannan bayani da muke so mu yi muku shine muna so mu tabbatar muku da cewa da ku da mu da su wallahi duka kyale. Wallahi kyale ku akai. Duka. Kyale ku akai fa. Billahi allazi kyale ku. Su kansu masu kyale mu ma mu sun wa kyale su akai. Allah. A to in Allah ya ba kyale sai ba ya za su. Suna ruwa. Kai ma da kai ma da ka haska. Kai ma da ka kyale mu. Kai ma da ka kalle mu. Kai ma kyale ka kai. Kai ma da kake tunanin da kai muke kuma kyale ka kai. Waye kai din? Kaga fawas din nan? Ka kai Allah ne? Kaga wannan fawas din wallahi in kuka ga bai kare ba wallahi kyale shi muka. Mu masoya Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ora ka ba ma daukar raini. Duk wanda ya raina mu sai mun bi ta kanshi. Wallanta na kai masoyin tura. Wallanta na kai masoyin tura. Kyale ka akai wallahi. Wallanta na kai gwagudu. Mu wannan ya ishe mu tunda kun kaso mu kuka ce kun ji za ku yi mu. Sanda wani mu ya fito haka za ku so shi ko ba a komai gare mu. Allah sarkin sarauta shi ke da iko ya aje wani ya ɗauka. Duk wani aiki da za ka yi to ka kama Allah za ka ga ci gaba gare ka. Ni ma yau haka nake a ciki an ka sani gashi na da ɗaukaka. Ba moka babu tsubu ni na rike Allah, Allah shi ne mai duka. Allah kare mu 'yan tsaya masu ci da addini haka ba su shirya.